Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tashar namu na Davido TV Hausa. Mun kawo muku wata labari mai muhimmanci, mai ƙarfi, mai tsafi. Za ku ji ta, zan yaɗa muku shi yanzun nan. Kun ji abin da ya faru da Davido? 'Yan mata uku shi kaɗai. An zarge shi, wai shi Davido shi ɗaya ya musu ciki. Ɗaya tana Kenya, ɗaya tana US, ɗaya tana France. Amma wanda aka zarge shi bai fito ba ya faɗa ma duk duniya ba, shi ya musu cikin ko ba shi ya musu ba. Ku biyo ni a wannan tashar namu, za mu dinga yaɗa muku labarai masu zafi-zafi. Za ku ji ko shi ya musu ko ba shi ya musu ba. Ku biyo ni a wannan tashar namu na Davido TV Hausa. Na gode.